Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du fa ya ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmai, barkanmu da sake haduwa a cikin wannan shiri da muke kawo muku tarihin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda muke karantowa daga cikin wannan littafi mai suna Khulasatu Nuril Yaqin. Idan ba ku manta ba, a shirinmu na baya mun kwana ne a darasi na biyu, darasi mai taken Nasabuhu wa Wafatu Walidihi, wato dangantakarsa da rasuwar mahaifinsa, wanda insha Allahu a wannan haduwa za mu tashi ne a darasi na uku, darasi mai taken Wiladatuhu wa Ridha'atuhu, wato haihuwarsa da shada shi nono. Duka wannan na zuwa muku ne a zagaye na farko a cikin wannan littafi, wato Ad-Dawrul Awwal, zagaye mai bayanin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kafin wahayi. Kar da ku manta dai, ni mai karanto muku wannan littafi sunana Muhammad Kabir Abdul Aziz. Da farko dai aka ce Wulida sallallahu alaihi wa sallama bi Makkata yawmal ithnain, an haifi mai tsira da amincin Allah a Makka a ranar Litinin, al-thani 10 min Rabi'il Awwal, 12 ga watan Rabi'il Awwal, amal fili, a shekarar giwa, athani na biyu, wa summiya amu wiladatihi amal fili, an ambaci shekarar haihuwarsa da shekarar giwa, li anna malikal habashati arsala amu wiladatihi jaishan ila Makka, saboda a shekarar haihuwarsa ne sarkin Habasha ya aika da yaƙi izuwa Makka. Lihadimil ka'abati, domin a rushe ka'aba, wa kana fihi filun azimun, alhali akwai wani ƙasaitaccen namijin giwa a ciki, fa ahlaka Allahul jaisha, sai Allah ya halakar da yaƙin. Ikraman li wuladatin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, domin girmamawa ga haihuwar annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Athalith na uku, wa arda'athu ba'da ummihi Suwaybatul Aslamiyya, bayan rasuwar mahaifiyarsa sai Suwaybatul Aslamiyya ta shayar da shi nono. Khadimatu ammihi abi, ita kuwa hadima ce ta baffansa Abu Lahab. Thumma Halimatu Sa'adiyyatu, sannan Halimatu Sa'adiyya ta shayar da shi. Ila an balaga umruhu 4 sanawatin, ya zauna a wajenta har izuwa ya kai ɗan shekara 4. As'ila, tambayoyi. Mata wulida sallallahu alaihi wa sallam, yaushe aka haifi mai tsira da amincin Allah? Aina wulida, a ina aka haife shi? Limaza summiya amu wiladatihi amal fili, me yasa aka ambaci shekarar haihuwarsa shekarar? Man arda'athu ba'da ummihi, wace ce ta shayar da shi bayan rasuwar mahaifiyarsa? Al-khulasa, tatacciyar ma'ana. Wulida bi Makkata amal fili, an haife shi a Makka a shekarar giwa. Wa arda'athu Suwaybatul Aslamiyya, Suwaybatul Aslamiyya ta shayar da shi. Thumma Halimatu Sa'adiyyatu, sannan Halimatu Sa'adiyya. Wannan shine ƙarshen gaba na uku a cikin wannan zagaye.
domin samun darasi na daya da na biyu na wannan littafi sai ku bibiyi bidiyoyin mu na wannan shafin da suka gabata. Insha Allahu a haduwa na gaba zamu tashi a darasi na hudu, darasi mai bayanin rasuwar mahaifiyarsa da renonsa. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu